Ko za mu so ka gabatar da kanka. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Da farko dai sunana Alhaji Labaran Abubakar, Chairman Kara Saniya Tati Bodija a Ibadan. To ranka da za mu so mu je takaitaccen tarihin wannan kara mai dogon tarihi. Wannan kasuwa ta saniya a nan Ibadan kuma jihar Oyo kasuwa ce mai dogon tarihi. A lokacin da ake sai da saniya ainihin tsohuwar kara da ke Bodija, da lokacin da gwamnati ta kori wannan kasuwar ta gina sabuwar kara a Akinyele, ta nemi mutanen da ke sai da saniya a Bodija su koma sabuwar kasuwa wadda ta yi musu, ta ba su wannan filin akwai ayyukan da za ta yi. Kuma Hausawa mu suka ba ta haɗin kai da kuma godiya da murna a matsayin waɗanda gwamnatin ta gina musu kara tasu mai girma sosai. To a lokacin ba kowane ba ne zai bi wannan tafiya, wasu za su je wasu ba za su je ba. To sai Allah ya haɗa mu da wani bawan Allah a nan Bayerbe ne, wannan Deputy Gwamna ne, kuma Deputy Gwamna Kazim Bolarimi Azim. Yana da ra'ayin Hausawa sosai. Duk abin da Bahaushe ya ce yana so, in dai ba abu bane wanda ya kawo sabani ko ba daidai bane, gaskiya zai goyi bayan Bahaushe akan yi shi abin da ya kaso gwargwado. Da Hausawa suka same shi akan wannan hilin, lokacin wannan wurin ma wadama ne, in ka zo wannan wurin ko ka aka da gudu ba za ka wada ba. Suka ce za su iya su gyara shi don samu suka zauna suna sai da shanu in zai taimaka musu. Sai za su yi bismillah. Dama kowar suka zo wannan hilin ya kewaye shi gaba ɗaya da fes ɗin gini, ya yi gate guda biyu zuwa gaba, ayyuka da yake so yi in lokaci zai gyara. Lokacin da Hausawa suka zo ne suka ce suna buƙatan wannan wurin, ya ɗauke su ya ba su suka ɗan tattaba a wannan wurin, suka tafiya a matsayin wurin na fadama, yana da ruwa sosai. Yan shekaru biyu kenan da muka zo daga baya sai muka ga wannan wurin yana da kyau, mu za mu iya, sai muka zo kuma muka shigo wannan wurin, kuma ya ɗauki wajen ya ba mu gaskiya. Sai muka biyo shi da kankare da yan ayyuka, a wuni ya zama wuri. Shi ma da ya ga sha'an waje ce shi ko wannan wurin tunda wa'annan mutane suka yi kokari suka gyara wannan wurin, sai har iso ga rama da kansu suka ce sun bar wannan wurin. Wannan sai kaga ta ci gaba, sai muka ci gaba da samun haɗin kai da Yarbawa da Inyamurai da sauransu dai.